من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد يا أمة البركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da haduwa a wannan yammaci mai albarka yammacin 23 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya dace da 23 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa dama da yake bamu na haɗuwa a wannan wuri mai albarka wannan masallaci na mai tarin alkhairi domin gabatar da tafsirin alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara ma'anonin ayoyin alƙur'ani daidai sannan kuma da fahimtar su daidai sannan kuma ya ba mu ikon aiki da su. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 93 a cikin wannan sura mai albarka surat Ali Imran. Insha Allah yau za mu dora kan aya ta 94 daidai na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله واتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan bayani da mana jiya na cewa mai kullu Qur'ani kana hillan li bani Isra'ila har zuwa ƙarshen aya, to Allah ta'ala sai ya ce fa man iftara 'ala Allahi al-kadhiba, duk wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala min ba'di zalika bayan karanto mana wa'annan ayoyin kama daga abin da ya shafi banu Isra'ila, domin ayar ma da muka karanta jiya ita ma ta shafi banu Isra'ila saboda abincinsu ne aka yi mana bayani, amma bayani suke cewa ana nufin nama ne, domin shi nama dama shi ne galibi ake cewa ko haramun ko kuma halal ta fuskar wato abin yankan ko yanayin da aka yanka. Amma shi abinci dama shi in dai ba zalunci kai ba shi kawai halal ne, tunda shi ba yanka ake ba sannan kuma ba sharaɗi ba ne sai an karɓo daga wane. A'a, shi duk inda aka yi ko ƙasa take fitar da kayan da tsarkinsa da komai ke zuwa kawai sai dai a ci. Shi ne Allah ta'ala a nan ya jaddada yake cewa fa man iftara 'ala Allahi al-kadhiba, duk wanda ya kirkiri ƙarya sabanin abin da aka karanta ya faɗa in ba da zalika fa ulaika hum zalimun. Lalle Allah ta'ala ya ce wa annas sunni azzalimai. Sai Allah ta'ala ce kun sadaka Allah, ka gaya musu Allah ya yi gaskiya, domin in ba Allah ba wa zai faɗa wannan abubuwan. Kissoshin mutanen da suka gabata ba rayu da su ba, ba san shekarun da suka rayu ba, Allah ta'ala shi kaɗai ya sani. Shi yasa ya ce ya yi gaskiya shi karan kansa, ya tabbatar wa kansa da gaskiya, kamar yadda ya faɗa a baya ke cewa shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul amri wal mala'ikatu qa'iman bil qist wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Na masha Allah, jazakumullahu khairan. To kaga Allah ta'ala a ce ya shaida ma kansa babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi. Haka nan mala'iku ma sun shaida, haka nan mutane
wato wanda suka tsaye akan adalci su ma sun shaida irin sa ne kun sadaqa Allah ka gaya musu lalle Allah ta'ala karan kansa ya tabbatar ma kansa gaskiya fattabi'u millata ibrahim hanifa dan haka ba abin da za ku yi sai ba ku bi wannan hanya ta annabi ibrahim hanifa wanda ya zanto ya karkacewa wato yahudanci da nasaranci domin duk akai a komo din su wato yahudawa baya da a baya sun danganta ma kansu zuwa ga annabi ibrahim kuma ba sa aiki irin na annabi ibrahim kuma suna tutiyar nasu ne su ma kiristoci haka suna tutiyar annabi ibrahim nasu ne ya samu ayoyin ba Allah ta'ala yake cewa ba kana ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima kaga suna tutiyar nasu ne suna bin shi alhali kuma ba sa bin addininsa shi yasa Allah ta'ala ya ce to anan Allah ya yi gaskiya fattabi'u millata ibrahim hanifa ko bi hanyar annabi ibrahim ita ce mai gaggiya wanda karkacewa wa'annan hanyoyin guda biyu ko kuma hanyoyi masu yawa domin kamar yadda muka faɗa a baya lafazin hanif shine abin da zai karkace ma wato ya bin wasu hanyoyi masu yawa sai ya bi guda ɗaya mai gaggiya wanda shine hanif wa ma kana min al-mushrikin Allah ta'ala ce da dai annabi Ibrahim bai taɓa zantowa cikin mushrikai ba cikin masu yin shirka ake da ba wai ya zanto yana cikin mushrikai ba ya zanto cikin masu yin shirka ya tarayya da su lokacin da suke shirkar amma idan kasancewa cikinsu a cikinsu aka haife shi babansa ma mushriki ne sarkin garinsu mushriki ne duka iyayensa gaba ɗaya mushrikai ne kaga yana cikinsu to wannan kana din wato ma'iyya a lokacin da suke yin shirka sai Allah ta'ala ya kore wa annabi Ibrahim kasancewa zama cikin wato shirka lokacin da ake shirka tarayya da masu shirka kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare annabi sallallahu alaihi wa sallam daga barin wato duk nau'i na shirka Qurayshawa a wannan zamani sai su shiga Ka'aba su yi ta bauta ma gumaka amma annabi sallallahu alaihi wa sallam da duba sai ya tafi mai a garu hira kalli tazarar da take tsakanin wato harami da garu hira ba karamar tafiya ba ce ba amma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare karfe 2 dare zai tashi bar gidansa ya tafi wancan kogon wallahi tafiyar ba karam ba ce ba dan ba kowa yake zuwa wurin ba amma wurin yana da tazara gaskiya amma ya tashi cikin dare kuma lokacin ba a wajabta masa komai ba ba a ce masa yayi ba ba a ce masa ya bari ba amma me a cikin ransa ya ji kawai shi ya je can wancan wurin kuma nan ne shi ne ake kira jabalun nur jabalun rahma nan ne aka fara saukar da wahayi a ranar kira ba nan aka fara saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi ikra bismi rabbikal ladhi khalaq sannan kuma nan ne ya je ya hau lokacin da wahayi ya tsinke yake gani kamar har kafiran maka suke cewa ubangijinka ai ya manta da kai shi ne ya hau yana ta tunanin ko zai fado ma daga saman wannan dutsen da yake gafira dutse ne mai tsawo yake tunanin zai fado daga can to nan ne kafin ya fado din sai jibrilu ya zo masa da waqtin hawan layli idan saja ma wadda aka rabbuka ma qala ubangijinka bai ban kwana da kai ba bai manta da kai ba yana nan tare da kai amma kai da mushrikai suna cewa ubangijinka ya manta da kai ma har abin ya fara shiga cikin ranka haka din ne to ba haka bane ba to daga nan sai hankalin sai ya kwanta akwai tazara mai yawa amma da haka zai taka ya je wannan wurin ya yi bauta amma mai bautar da babu umarni babu lada saboda me da ya tsaya ya yi shirka yana bauta ma gumaka shi tun yana yaro ma shi wata zuciyarsa ba ta nuna masa lalle gumakan alloli ne ba a shi haka din bai darsu a zuciyarsa ba balle ma me shi yasa tun yana yaro ma
ya zanto shi amini amintacce sallallahu alaihi wasallam. Da haka bai kasance cikin mushrikai ba, haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance cikin mushrikai ba. In ka duba duka annaba musamman ulul azmi min ar-rusul, dukkan su gaba ɗayan su ba su taɓa yin shirka ba su ma kusa da ita ba. Ka kalli annabi Musa tun yana jariri, annabi Isa shi ma tun yana jariri Allah ta'ala ya sanya kulawarsa a kansu. Haka nan sauran annaba da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ulul azmi min ar-rusul, dukansu Allah ta'ala ya kiyaye su da sauran annaba gaba ɗayan su. Allah ta'ala ya ce shi annabi Ibrahim ma kana min al-mushrikeen. A ƙarƙashin wannan mala yake cewa a ittabi'u millata Ibrahim allati shara'aha Allah fil Qur'an, ko bi hanyar annabi Ibrahim wanda aka shar'anta a cikin Al-Qur'ani ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a bisa harshen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu al-haqq, lalle ku sani shine gaskiya, allati la shakka fihi wala mirya, wanda babu shakka a ciki babu kokanto. Wa hiya at-tariqa allati lam ya'ti nabiyyun bi akmal minha, ita ce hanya ɗaukar guda ɗaya wanda babu wani annabi da ya zo iska ta kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala abyad wala awdah wala atamma, kamar yadda Allah ta'ala faɗa a cikin suratul an'am ko qul inna salati wa nusuki ko qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikeen. Allah ta'ala ce kul ka gaya musu innani hadani rabbi, ni kam ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Dinan wani irin addini, qiyaman ko qayyiman ko qiyaman, da abu da ne tsayayye miƙaƙƙe wanda bai karkata ba, shine qiyaman. Millata Ibrahim hanifan, kuma ita ce turbar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, hanifan, wanda ya karkace wa yahudu da nasara. Wato galibi ana ta faɗin wannan lafazi ta cewa annabi Ibrahim addininsa hanif, saboda menene? Saboda kirista da yahudu sun ce nasu ne. To amma da aka duba addininsa sai ya zanto ashe addininsa ya karkata daga barin addinin yahudawa, ya karkata daga barin addinin kirista. To shi yasa ake kiransa hanif har yanzu. Wa ma kana min al-mushrikeen, kamar Allah ta'ala sai ya ce annabi Ibrahim bai kasance tare da masu shirka lokacin da suke shirka. Sannan a cikin suratul Nahl ba makamancin wannan zancen ya zo da Allah ta'ala yake cewa thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana min al-mushrikeen. Thumma awhayna ilayka, sannan bayan shuɗewar annabawa manzanni da tazara sai muka yi sai muka wahayi zuwa gare ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Tare da tazarar da ke tsakaninka da annabi Ibrahim, sai Allah ta'ala ce anittabi millata Ibrahim, ka bi hanyar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga Allah ta'ala bai ce ya bi hanyar annabi Musa ba, bai ce bi hanyar annabi Isa ba, ko annabi Yaqub, ko annabi Isma'il, ko annabi wannan Ishaq da sauransu. Amma sai ne sai ce bi addinin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Musan menene? Saboda addinin annabi Ibrahim yana cike da tauhidi, tsagoran tauhidi ne kawai a cikin sa. Tauhidi ne kawai, shi yasa Allah ta'ala ya masa ishara. Sannan kuma baya da haka shi annabi Ibrahim shine babansa, tunda nassi al-Qur'ani ya tabbatar annabi Ibrahim shine babanmu. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar annabi Ibrahim babansa ne. To kaga shi yasa ake kai shi can. To amma idan littafi ne kuma za a hada, to kuma sai a hada al-Qur'ani da at-Taura.
galibi a cikin alkur'ani za ga yawanci ana haɗa alkur'ani da attaura saboda attaura ita ma me akwai hukunci a ciki, akwai haske, akwai ni'ima a ciki, da haka nan alkur'ani akwai hukunci a ciki tare da injila ita ce kusa da alkur'ani amma alkur'ani yanzu a sai a tsallaka injila sai a haɗa shi da attaura saboda kamanceceniyar da suka yi shi yasa ake haɗawa. نعم سأل الله يجزيك. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. إن أول بيت وضع للناس للي فرقن تاكي فرقن جدا farkon masallaci wudi alinnasi wanda aka ajiye ga mutane wanda aka gina dan mutane lallazi bi bakka wannan wanda yake a bakka mubarakun wato mai cike da albarka wa hudan lil alamin kuma shiriya ne ga halittu gaba ɗayansu. A nan Allah ta'ala zai tabbatar mana da wato ɗakinsa ya nuna mana lalle wannan ɗakin shi ne farko amma wai ba farkon ɗakunan duniya ba a'a farkon wurin sallah farkon a ce wannan ɗaki na Allah ne to wani shi ne farko amma kafin haka ɗin malamai suka ce akwai ɗakunan mutane kafin shi ne akwai ɗakunan mutane. Allah ta'ala yana bayyana mana anan lalle farkon wato daki wanda aka sanya wa mutane lallazi bi bakka wannan wanda yake a bakka wato kafin a kira makka da makka ana kiranta bakka kamar madina kafin a kira madina da ana kiranta bi yasriba haka da birane da yawa za ga ana daga farko ga sunansu daga baya kuma sai ga samu an canza suna. Amma ita makka dama tana da sunaye da yawa kuma insha Allah ita za mu tana da sunaye masu yawa shi yasa anan Allah ta'ala ce wato wannan ɗaki shine aka ajiye ga mutane wani wurin Allah na cewa masabatan linnas wa amna wato wurin kai komon mutane ba sa rabuwa da wannan ko da yaushe masabatan linnas ne kira shi da wannan wurin bakka da wanda yake bakka mubarakan ne wanda aka cika shi da albarka da hudan lil alamin. Imam Ibn Kathir yake cewa Allah ta'ala yana alawarta mana bisa wannan daki wanda aka ajiye dan mutane yake cewa li umumin nas dukkan gaba ɗaya mutane saboda li ibadatihim dan yin ibadarsu wani suke him da yankansu da za su yi hadaya da ake kaiwa kenan a yanka ko ya tofu na bihi suna dawafi a wannan wurin wai sallu na idai kuma suna sallah suna kallon shi wa ya takifuna indahu kuma suna itikafi a wurin wannan masallacin to kaga Allah ta'ala ya ajiye wannan wurin saboda bautansa bauta ta haɗe ne ta haɗe tawafi ta haɗe sallah ta haɗe itikafi amma sai aka ce bauta sannan kuma ta haɗe hadda ne a yanka duka yanka gaba ɗaya bauta ne to anan Allah ta'ala ce da ibadati a malaki ta da ibadatihim sai kuma ya kawo tafsiri nusukihim yatufuna bihi wa yusalluna ilayhi wa ya'takifuna inda الذي ببكة يعني المكة التي بناها إبراهيم خليل الله
wanda annabi Ibrahim ya gina shi. To gini na annabi Ibrahim ya fi tasiri, shi yasa aka ambaci ginin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma kafin annabi Ibrahim dama akwai an taɓa gina ɗaki. To amma kafin annabi Ibrahim ya zo, wannan ɗakin ya ɗau shekaru dubbai babu shi ba labarinsa. Saboda duk annabawan da aka yi kafin zuwan annabi Ibrahim ba su da alaƙa ma da Makka. Yawanci sun fi alaƙa da ina? Baitul Muqaddas. Yawanci sun fi alaƙa da can. To lokacin da Allah ta'ala ya tura annabi Ibrahim ya gina shi, to daga wannan lokacin kuma har abin da ya kawo yanzu zuwa tashin alkiyama, to wannan wurin ya zama masabatan linnas, wurin kai komin mutane ba sa yankewa a wannan wurin. allazi yazmu kullu man min ta'ifatayn an-nasara wal yahud annahum ala dinihi wa minhajihi wa la yahajjuna ila baiti allazi banahu ala amri Allah, wanda ta'ifofi guda biyu duka suna nasabtuwa da shi annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma ga ɗakin da ya gina su ba sa zuwa su kai ziyara, shine wala yahtajjuna kai ba sa zuwa ziyara ila albayt alladhi banahu, zuwa ga wannan ɗakin da annabi Ibrahim ya gina an amrillahi, amma ya gina shi akan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Fi zalika wa nada an-nas ila al-hajj, kuma da ya kammala ginin wannan sai ya kira mutane gaba ɗaya zuwa ga aikin hajji, wanda Allah ta'ala umarce shi. Bayan ya kammala, Allah ta'ala ya ce to tunda ka gama gina wannan ɗakin, to kuma ka hau sama ka yi shela wa azzim fil nas fil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqin. Ka hau sama ka yi shela, ka kira duk duniya, ka kira su zuwa ne, zuwa ziyartar wannan ɗaki. Allah ce ya tuka rijalan, wasu za su zo maka a ƙafa, wasu za su zo maka a kan abin hawa, wasu za su zo maka daga kusa, wasu za su zo daga nesa. Min kulli fajjin amiq, a wani wurin ya shahadu manafi'a, domin su zo su gabatar da wato ibadodinsu, sannan kuma su samu abin amfani a wannan wurin. Allah ta'ala sai masa shela ya hau ya kira mutane, kuma ya kira mutane, to me yasa su yahudu da nasara ba sa zuwa nasu yi bauta? Wasu ce annabi Ibrahim nasu, abinda malam ke so ya kawo kenan. Dan haka ma Allah ya ce mubarakan, ay wudi'a mubarakan wa hudan lil alamin. Imam Ahmad yake cewa haddathana Sufyan an Amash an Ibrahim at-Taymi عن أبيه عن أبي ذر رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أي مسجد وضع في الأرض أول. wani sahabi yake tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wani masallaci aka fara ginawa a ban ƙasa? Kala sai ce al-masjidul haram, masallacin Ka'aba shine aka fara ginawa. Qultu thumma ayy, sai sahabi ke ce sannan wani masallaci? Kala sai ke ce al-masjidul aqsa, sai masallaci na nesa. Shi wannan baitul muqaddas wato ana kiransa al-masjidul aqsa daga Makka. Abin da yasa ake kiran shi haka saboda nisa, aqsa nisa. waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qawmi. Aqsa wato abin da yake da tsara wurin tafiya. Amma idan ka je wurin masallacin ba a kiran shi haka, sai dai a ce baitul muqaddas, sarkatakken daki, haka ke kiransa. Amma daga Makka ana kiransa masjidul aqsa. Qultu, sai sahabin nan yake cewa kan bainahuma, to nawa ne tsakanin su? Bayan da aka gina Ka'aba, to shekara nawa aka dauka sannan aka gina al-masjidul aqsa? Kala sai annabi ke cewa 40 sana, shekara 40. Ba an gina wato dakin Ka'aba farkon mayawa, bayan shekara 40 sai aka gina baitul muqaddas. Qultu summa ayyu,
sannan sahabin da yake ta sannan sai wanne qala thumma haisu adrakta as-sala sai fa inda sallah ta same ka kuma duk inda sallah ta same ka to nan ne kuma masallaci na uku. Wani zai ce to masallacin Madina ba to masallacin Madina shi ma yana karkashin abin da Annabi ya faɗa inda lokacin da aka yi wannan maganar a lokacin an gina Masjidil Quba wanda aka fara ginawa. To kaga wannan masallacin me yasa aka gina shi? Saboda lokacin da Annabi ya hijira lokacin sallah ta yi sai ya sauka a nan, amma ba nan bane asalin masauki. Sai ya fara sauka a nan kafin ya ƙarasa masaukinsa na inda masallacinsa yake a yanzu. To shi yasa wannan masallacin sai aka yi sallah a wurin. To shi ne farkon wurin da aka fara sallah a Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa sai aka gina shi daga baya ya zanto abin tarihi, ya zanto abin ziyara. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ziyarci wato wannan wurin da kason ladan da zai samu ya je raka a guda biyu a cikin Masjidil Quba ko da sai ke cewa sun mahaisu a daraktar sala duk inda sallah ta same ka to wannan shine masalla sai kai sallah a wurin kenan. Fa kulluha masjid, duk masallaci ne. Abin da ake nufi ana kaga duk inda duk masallacin da sallah ta same ka tsaya kai sallah to shi kenan ka huta. Ba wai dole ba sai an ce maka sai in ka shigo gari sai ka ƙara babban masallacin gari sannan ka je kai sallah. Ko akan hanya ne kaga masallaci an gina yana kallon alƙibla ko musulmi da ciki suna sallah ka tsaya kawai kai sallah shikenan. Domin wannan umumi ne haisu adarakta sala inda ka samu sallah ta same ka wa kulluha masjid. Qala ibn Abi Hatim yake cewa haddathana al-Hasan bin Muhammad bin Sabah har zuwa silsila yake cewa fi qawlihi ta'ala inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkah qala kanat al-bunuwa qablahu walakinahu kana awwal baytin wudi'a li ibadati Allah. Yake cewa akwai gine-gine kafin sa amma shi ne farkon gini da za a bauta ma Allah a cikinsa kaɗai. Ba wai ba a bautan Allah ba, ana yi, to amma duk inda ka yi za ka yi su. Amma shi wannan an yi shi ne don a yi don a je a bauta ma Allah a wurin. A lokacin ba wai ana magana shi da alƙibla ba shi ba da alƙibla a wannan lokacin. Ba a magana ma alƙibla a wannan lokacin. Sai daga baya sai ko magana ta gaba yake cewa faɗin Allah ta'ala lallazi bi bakka Allah yake cewa min asma'i bakka tana ɗaya daga cikin sunayen makka al-mashhur bisa wato sun wanda suka shahara. Qila summiyat biha bizalika an ambace wannan gurin da bakka ne annaha tabukku a anaqu zalama wal jababira saboda tana halakar da bi ma'ana tana rinjayar da wuyayuwan wato azzalumai jabberai. Yanzu kamar a wannan sarki Abraham aga da yace zai rusa Kaaba wa ya taba shi ba wanda ya taba shi amma Allah ta'ala sai turo musu ne wa arsala alaihim tayran ababil wa bihim bihijaratu. Shi yasa wai ake kiran shi da bakka saboda duk wani azzalimi ya je da zaluncinsa a wurin zaluncinsa zai kare. Yasa ake kiran shi da bakka. Sannan kuma yake cewa alaƙata da yake cewa inna allaha bakka bihin nasu jami'an wa yusalli an-nisa'u amama ar-rijal. Wato Allah ta'ala ya cakuɗa mutane a wurin, wato wurin da Allah ya cakuɗa mutane shine bakka da yasa za ga mata na sallah a gaban mazaje
sai a wannan wurin da dai duk duniya babu yadda za a ce ga mace a gaba kai kuma ga ka ba kana sallah mai yiwu babu sai a wannan wurin musamman ga wanda ya gama tawafi in ka je mukamin Ibrahim za ka yi nafila raka'a guda biyu dole akwai mata a gaban ka wanda ka za ka yi sallah ba kai saka kore su sun ba sallah suke ba kai sama to wannan shi yasa aka kira ta da bak kawai ji shi wannan mara ala ayi halin da sunayen suna da yawa wa kad zakaru li makkah asma'an kasira an ambaci makka da sunaye masu yawa kamar wannan din cewa makka baitul atiq baitul haram baladul amin al-ma'mun wa ummur rahim wa ummul qura wa salah wal arsh ya suna wazan al-badr al-qadis li'annaha tutahhiru min az-zunub ana kiransa al-qadis tsarkakakken wuri saboda yana tsarkake zunubai wal muqaddasa wan nasa bin nun wa bil ba'i ana kiransa annasa da albasa kamar bakka da makka haka suna guda biyu ne amma kuma akwai abinda ya bambanta su wal hatima wan nasasa wal ra's wal kawsi wal balda wal baniya wal ka'batu duka wannan sunayen ka'aba dukkan su da Allah kai wadanda suna guda biyu ko suna uku ka sani ka san harami ka san ka'aba yau ga sunaye nan Qur'ani ya kawo hadda bakka duka wannan sunayen wannan wuri ne shi kuma dama wuri mai daraja dama ka'ida ne duk abin da yake da daraja sai ya samu sunaye masu yawa kalli suratul fatiha suna da yawa kalli annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye da yawa sannan ko mai duka Allah subhanahu wataala shi sunayensa ba wanda ya san sunawa babu wani wanda ya san sunayen Allah adadin su wani zai ce hadisin da tare ne wani hadisi ne kawo yake cewa Allah yana da wasu sunaye guda 99 duk wanda ya kiyaye su ya shiga aljanna Allah yana da wasu sunaye guda 99 ba wai suna akwai bambanci sunayen Allah gaba ɗayan su 99 ne ba ka bane ba guda 99 shi yasa ma kake gani a cikin ruwayoyin kowace ruwaya da sunayen take zuwa da su amma dai mafi shaharan sunaye wanda suke fara da Allahu Ar-Rahmanu Al-Malik Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus ko amma akwai wanda suke fara da Allahu Al-Wahid Al-Ahad Al-Fard akwai wanda ke fara da wannan kuma a wurin sunna ma wa'annan sun fi inganci game da wannan muka saba da shi Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim saboda suka ce daga cikin su akwai sunaye guda uku ba na Allah bane ba irin su Al-Hadi irin su Ar-Rashid na wanta da wanne ne guda uku ne dai a cikin wannan 99 da muke haddacewa guda uku ba sunayen Allah bane ba shi yasa ma wasu wanda aka samu su Abdurrashid suke canza daga baya saboda Ar-Rashid ba sunan Allah bane Al-Hadi ba sunan Allah bane shi yasa za da akwai sunayen Abdul Hadi amma yanzu galibi za ka samu ba ka samu Abdul Hadi karami duk inda Abdul Hadi to babba ne saboda an daina saboda galibin mutane an gane wannan ba sunan Allah bane ba wani zai ce to Al-Hadi ai mai shiryarwa ko to shi Allah ai bai ce haka ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ware wannan da ce ba sunan Allah bane haka annabi ya ce daga duk abin da yake da muhimmanci duk abin da yake da daraja zaka same shi da sunaye masu yawa to shi yasa ɗakin Allah Ka'aba yake da sunaye da yawa sai Allah ta'ala ce fihi ayatun bayyinat a cikin Ka'aba akwai ayoyi bayyanannu ba
daga ciki bari a baka guda ɗaya, maqamu Ibrahim. Akwai inda annabi Ibrahim ya tsaya, matsayin annabi Ibrahim, gurbin da annabi Ibrahim ya tsaya shine maqamu Ibrahim. Shi wannan maqamu Ibrahim ga wanda ya je inda ya je din wai ba wai asalin inda annabi Ibrahim ya tsaya bane ba. A'a. Shi annabi Ibrahim inda ya tsaya katangar da ya faro foundation din da ya faro to inda yake tsayawa ya ce wa ɗansa Ismail mai komin block mai komin laka nan ne makamu Ibrahim akan wani dutse ne, dutsen yana ɗan abin nan ɗan tsawo haka. Farko aka fara gini kaga ba a buƙatar hawa komai ko, to da ya fara sama sai ya hau wannan dutsen sai ya tsaya, to da ya tsaya to wannan dutsen sai ake kiransa maqam bi ma'ana inda ya tsaya maqam Ibrahim. Lokacin sai da Umar shine matsar da shi ya mai da can gefe da kawo dalili ce saboda masu tawafi su samu sukunin yin tawafi bayan kuma sun yi tawafi, sannan kuma idan za a yi sallah nafila guda tunda Allah ta'ala ya lazamta wa mutane fattakazu min maqami Ibrahim musalla, idan kun gama dawabi ku riki bayan inda annabi Ibrahim ya tsaya ya zanto musalla ku yi sallah nafila guda biyu. Sai da Umar ya ga tunda yana gindin Ka'aba to idan kuma aka ce za a yi sallah a wurin masu dawabi kuma suna abin zai tunda a lokacin sa mutane sun fara yawa, amma da kafin haka mutane ba su da yawa yana isa su masu sallar suna gaba masu dawabi kuma suna baya, amma yanzu abin ba zai yi mutane population sun yawa sai ya maida shi baya. Masu dawafi za su yi ta dawafi tsakanin maqam Ibrahim da Ka'aba, amma kaga yanzu haka duk da haka yanzu ma wurin yayi kaɗan har bayan maqam Ibrahim shi ma ana dawafi dole saboda population ya karu, saboda kowane lokacin karawa ake kaga yanzu ma an yi wani ƙari wanda ba taɓa yi ba, shekara 15 suka suna aiki, shekara 15 tur suna aiki. Yanzu wannan Ramadan ɗin suka buɗe wannan wurin da aka ƙara, yanzu mutane ko miliyan nawa ne suka zuba kowa zai shiga ya sallah ba tare da an takura ma wani ba, ko mutum miliyan nawa ne. Saboda wurin nan da aka yi dutsen nan na arewacin Ka'aba gaba ɗayan shi an maida shi ne masallaci duk gaba ɗayansa. To kaga wannan masallacin ya saba da haka, kaga an fara tun sai da Umar shine bazar da wannan saboda fada da wurin. To haka nan sarakuna da aka yi su ma sun yi ta fada da wurin, kowa in ya zo sai ya aikinsa a wurin, kowa in dai shi ne sarki shugaba amir na wannan lokacin to fa ba zai gushe ba dole sai ya aiki a kawo. Ka'ida ne kawai in dai kai ne amir na musulmi gaba daya to sai ka ko ba a makkan kake ba yanzu kamar wannan ginin da muke gani ai abin da Umar Abdulaziz ne ya gina shi a haka ko to kaga Umar Abdulaziz ba makka ya zauna ba amma me ya bada umarni ai wannan ginin haka. To haka kowane shugaba in ya zo sai ya ƙara, haka nan ake ta yi saboda me ana tafiya mutane na karuwa kowace shekara. Idan misali bara mutum miliyan 10 suka yi umara da aikin hajji, to shekara mai zuwa sai ka samu mutum miliyan 11 ko 12, haka duk shekara ake karuwa kuma duk da kuɗin suna karuwa kuma saboda me kiran annabi Ibrahim, sannan kuma Allah ta'ala ce masabatan linnas kai komun mutane ne, sannan kuma Allah ta'ala ce annabi Ibrahim ce waja'al afidatan nas tahwi ilai, ka sanya duk zukatan mutane duk inda mutum yake inda ya musulmi ne zuciyarsa za ta karkata zuwa can tahwi ilai duk inda mutum yake. A cikin musulmai sai dai mai son kuɗi, amma babu wani wanda za ka zo ka ce masa ga kujerar aikin hajji ya ce baya so.
ban tunani a wannan musulmi sai dai ba musulmi kirki ba zuciyarsa dama baya son musulunci wannan ba shi ake faɗa ba musulmi na gaske ake faɗa babu shi Allah Allah yake da kuɗinsa ma so yake yace to balle ma samu an biya masa tawi ilai fihi ayatun bayyinatun maqama ibrahim wa man dakhalahu kana aminan duk wanda ya shiga harami da'irar harami kana aminan ya kasance amintacce ya aminta da dukkan nau'i na tsoro nau'i na barazana duk ya aminta Allah ta'ala ce walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wanda ita ce ayar da ta wajabta aikin hajji cewa wancan ta suratul hajji wa azim bin nasi bil hajji wannan shela aka ce ayi ba umarni bane ba amma wannan walillahi haqqin Allah ne 'alan nasi akan mutane hajjul baiti su je su ziyarci dakinsa inda sauƙi yake sai Allah ta'ala ce man istata'a ilayhi sabila amma fa wanda ya samu dama da iko zuwa ga wannan ɗakin wanda ya samu dama da iko amma ita ayar karantarta ita ce ta wajabta aikin hajji kamar yadda aka wajabta ne azumin wata ramadan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam to kaga wannan ayar ita ta wajabta mana azumi da haka shi ma ita ma wannan ita ta wajabta aikin hajji shi yasa idan mutum yana da kuɗin zuwa aikin hajji in dai kana da kuɗin zuwa aikin hajji baka je ba to kamar kana da lafiya watan ramadan ya zo ka ce ba za ka yi ba kamar kana da lafiya lokacin sallah ya yi ka ce ba za ka yi ba in dai kana da kuɗi kuma kai ɗin ka gaya wa kanka gaskiya wallahi ka gaya wa kanka gaskiya ka sani in kana da kuɗin zuwa aikin hajji ka sani wajibi ne a kanka wajibi ne farilla ne kamar yadda sallah ta farilla ta zanto farilla haka nan azumi to wallahi aikin hajji in dai kana da kuɗi kar ka zo kana kawo shubuha ka ce ai tunda an ce manista za ilaihi sabila kaza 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 ai in na tafi ba gidana ba abinci ka imana duk dabarunka wallahi kanka kake wa dabaru da mutane amma Allah ya sani wannan kuɗin naka ya sani za su kai ka aikin hajji kai aikin hajji ka sani ko za ka mutu gari ko ba za ka wata shekara ka yi ƙoƙari ka je farali ne wajibi ne dole ne in dai kana da kuɗi ka mutu ba kai aikin hajji ba za ka shiga aljanna ba ka'ida ne wannan da haka kar ka kalli kuɗin ka rinka kallon in kana son abin ya masu ka rinka kallon shi a dala nawa ne ake biya a dala kar ka auna da kudin Najeriya sai su tsorata ka su hana ka zuwa ga miliyoyin sun yawa da haka wajibi ne gaskiya wajibi ne zuwa aikin hajji Allah ta'ala ce man hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yaqwa bihima duk Allah ta'ala na nuna mana walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila sai Allah ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin Allah ka ga wa man kafara in ya kawo man kafara ya kawo wannan bi ma'ana duk wanda yake da kuɗi bai je aikin hajji ba ya kafarta a bisa doron wannan ayar wa man kafara duk wanda ya kafarta bi ma'ana ya ƙi zuwa aikin hajji yana da kuɗi yana nan yana wayo yana cewa man istata ilayhi sabila ya samu shubuha yana ta dora ma kansa shubuha sai kuma shaytan ya matso sai ya kawata masa shubuhar sai ya nuna masa haka ka rufe ido kawai malam musamman kai da kai aikin gwamnati ba ga Jaiz Bank nan wanda za ka je kana sawa kaɗan kuma kuɗin da suka ce maka a wannan shekarar za ka sa misali ka biya idan shekarar ta zo ko da an ƙara kuɗin aikin hajji su ba za su ƙara maka ba kuɗin da ka biya ɗin nan dai
su ɗin dai da su ɗin za ka je ba su taɓa ƙara maka ba ba irin sauran kamfanonin jirage ba ne ba in ka biya yanzu aka yi ƙarin kuɗi ko an ƙara kuɗaɗen hotel a can kuɗin zama a can kaza su ma sai su ƙara abinci ya ƙara kuɗi sai su ƙara kuɗi jaiz bank kamar ba su haka in ka bi a hankali shekara nawa za ka biya kuɗin aiki ka je cikin sauƙi da haka duk wanda yake da dama in ka san aikin ka zai iya kai ka wallahi kai kokari kafin ka mutu wannan dama ce sai Allah ta'ala ce fihi ayatun bayyinat a cikin wannan wato da'ira na harami lalle akwai ayoyi bayyanannu amma Allah ta'ala sai ya kawo mana guda ɗaya ko makamu Ibrahim aya ce mai zaman kanta saboda menene ai dutse ne a ɗabi'a ta dutse idan ɗan adam ya taka dutse ba za ka samu sa haka ne ko to su annabawa idan suka taka dutse to kafa su za ta fito ne shine bambancin annaba da mutane saboda shi annabi da kake ganin shi ba wai nauyin kuɗi bane ba a nauyin annabi da bai yake shi yasa ya taka dutsen sa ya lotsa to wannan mukamin Ibrahim ka duba in ka je ka leka ba wa za ka kafar domin ba a'a duk wanda ya nuna ma za ka kafa da yatsu kaza ke yaudara ka yi dan na leka na gani za ka dai wurin dai alamar an taka wurin kafa biyu amma ba za ka ga wani zanen yatsu sai kaza ba dan na ga akwai wasu wanda suke nuna wasu duwatsu ya ga an sassaka wani dutse an killace shi an ce wannan inda daga ba shi da kuma la ƙarya ne kuma mutane suna da ƙarere malam ƙarere zuwa lokacin ka ga yadda suke ake nuna wani kabari a ce kabarin annabi ne sallallahu alaihi wasallam an lullube shi da kaza da tattumomi da wane ne ko aina suka je suka bude suka gani waye sai bude wannan wurin ta ina mutane kawai ƙarere kawai sai a je a ɗauko wani abu daban kawai sai a makala a ce wurin kaza ne kuma lafiyayya ne ƙarere ka daina ganin hotuna a ce ma wannan kaza ne kawai imanin ka gaba ɗaya zuwa a cikin wurin a'a ka bari sai ka tabbatar don akwai na fina-finai wasu hotunan na fina-finai da ake ɗaukowa sai a ce kaza ne hatta ko wannan takalman da ake nunawa ai ba asalin takalman annabi bane kawai dai wani ko lokacin wasu fina-finai da ake kawai sai a ɗauko a ce wannan takalman ko wannan hular da wani kaza da wani kaza duka kar imanin ka je wannan abun ba kayan imani bane ba kayan imani shine fa alqur'ani gashi nan a gaban ka shine imani amma duk abin da ba alqur'ani ya kawo maka shi ba to kai taka tsantsan da shi a wurin imani da haka mukamin Ibrahim aya ce daga cikin ayoyi shi yasa Allah ta'ala ya ce akwai ayoyi a wurin amma bai bayyana kowace ba sai ne sai wannan to yanzu anan hajarul isma'il hajarul aswad kai da rukunul yamani dukan su ai wannan ayoyi ne ko safa da marwa duka ayoyi ne multazam shi ma aya ne to amma sai aka zaɓi mukamin Ibrahim saboda annabi Ibrahim shi ya gina wannan wurin da haka ba za a manta da shi ba sai an sanya wani abin da har ranar tashin kiyama ana ganin asalinsa sannan mai arfa aya ce yana cikin harami sannan irin su Muzdalifa irin su Mina dukansu ayoyi ne duk suna cikin harami abin da ake nufi wasu ba suka ce bakka a cikin larabci suka ce bakka shine iya ɗakin nan amma duk abin da ke gefensa kafin ka kai ga hudud na haram dan akwai hudud na haram ko wanda idan ka shigo wurin ko farauta ba a yi
musamman wanda suka yi aikin hajji kafin zuwan motoci da jirage da wani ci gaba da benaye da tituna da motoci. Kafin haka akwai hudud da aka gindaya a gefen Makka masu ɗan tazara. To wannan wurin duk abin da ke cikinsa harabi ne, duk abin da ke cikinsa Makka ne. Kama wannan ɗakin suka ce shi ne Bakka. Akwai magana a nan, mun karanto ta ba. To ayoyi suna da yawa a wannan wurin, amma inda Allah ya ce ma fihi ayatun bayyinatun, kai ka san inda aka ce ma ayatun ba fihi ayatun ba, ayatun jam'i ne na ayoyi, kuma Allah ce bayyinatun sai zaɓi mi muqam Ibrahim sai ce man dakhala fihi kana amina, duk wanda ya shiga ciki ya kasance ya aminta daga duk nau'in cutarwa. Ɗaya kenan. Fassara ta gaba ita ce wa man dakhala fihi kana aminan, ai wa man dakhala fihi wajaba ala ahli Makka an tu'minu, duk wanda ya shiga harami ya wajaba ya zama dole akan wato mahukuntan masu kula da wato harami su kiyaye masu tsare shi kowaye shi. Yasa kake gani sun tsaya tsayin daka ta ko'ina ma'aikata ne, saboda me su tabbatar sun kare rayukan mutane, sun kare wato lafiyar mutane, sun kare mutuncin mutane, sun kare lafiyarsu. Aiki suke ba dare ba rana. Allah saka musu da alheri. Duk da dai suna aiwatar da abin da Allah ta'ala ya ɗora musu, da su ma suna samun riba, amma ya wajaba duk wanda ya je wato amintar da shi. Akwai wanda suka fasa suka ce duk wanda ya shiga ya zama amintacce, to kuma sai gashi akwai wanda suka shiga cikin harami suna da wafi an sace musu kuɗi, haka bai aminta ba. Akwai wanda kuma ya shiga aka ji masa ciwo, akwai wani wanda ma aka tattaka shi ne mutu. To yaya? To kayan kenan wani fassara dole ta tashi cewa mai duk wanda ya shiga ya aminta, ba abin da zai same shi ko ciwo ba zai same shi ba. A nan ba wannan magana. Wanda ya shiga dole a kaddara ya wajaba ga mahukunta su kare shi. Kenan idan ka shiga wurin ka cutu, kaga kenan me ko dai ba a kare ka ba ko kuma kariyar ba ta zo kanka ba, amma Allah ya riga ya ba da umarni game a kare ka. Amma kai da ka cutu a wurin ba za ka ce Allah ya saba, a'a, saboda baka sani ba, da Allah ba da gangan ba ne aka bari ka cutu, tunda suna ɗaukan matakai, sai dai ne ka zama wurin jama'a ana ɗaukan matakai sosai kuwa. Shi yasa ma suka kaba doka yanzu in za ka shiga Makka da Madina daga nan Najeriya da kowace ƙasa ce dai, dole sai dai aikin umara za ka yi ko aikin hajji. In dai ba wannan bizar ba ce ba, to ba za ka shiga ba. Suka kawo dalili suka ce musamman wannan umarar da ake yanzu, suka ce ana samun cunkoso, ana tattaka mutane suna mutuwa saboda cunkoso. Su wurin sun san shi, sun san adadin da mutanen da zai ci, kuma su a nasu lissafin mutane da suke shigowa ta airport ta hudud su ne suke lissafi da su. Wanda ya biya kudin umara da wanda ya biya kudin aikin hajji, kama a cikin Makka yake, a Madina yake, a ƙasashe da suke makwabta a ciki suke, kowa da in zai aikin hajji ba yadda wa kake tunanin in kana cikin Makka kawai za ka je ka yi aikin hajji, a ba haka wani, sai ka biya ka yi aikin hajji, sai dai kudinka daban ne. In kana Madina ma kudinka daban ne, in kana Ta'if kudinka daban ne, in kana Jidda kudinka daban ne, sannan kuma in kana wata ƙasa ma kudinka daban ne. To su suna lissafin wannan abu, alƙalman da suke hannunsu mutane misalin miliyan 10 ne. To sai kuma
a je harami kuma a ga mutane sun kai miliyan 20 to ya kai ta ina suka shigo sai suka gane ashe wanda suka je suka zauna a wurin wanda suke zuwa kasuwanci mutum zai je kasuwanci kuma sai ce to bari in aiki bari in kuma an gane wannan kasuwa ya je bizar kasuwa ya biya ya je ko zai kai wata ziyara ta daban wasu kuma suna zaune a can irin yan takarar suna zaune a wurin to su ne idan suka shiga to shi ne ake kawo cunkoso amma idan da alƙaluman da suka haddade to babu abin da zai faru babu wanda zai cutu babu wanda za a taka saboda sun san adadin da za su je su yi wannan aikin lami lafiya to amma idan adadin ya haura su ma'aikatan da suka sa adadin wa'annan mutanen da suka san da su adadin wannan mutanen suka ba su ma'aikata to sai zanto kun mutanen da suka je sun ninka wa'annan ya za a yi kaga wannan ma'aikatan ba za su wannan aiki ba kada irin aikin likitocin Najeriya ya ce ma ka'idar likita ɗaya mutum kaza zai gani aini mutum nawa ne kamar da wannan a ka'ida mutum 10 a ka'ida likita ya ga mutum 10 to haka nan ɗan sanda wanda yake kula da mutane akwai adadin mutane da za a ce to wannan mutane su yi kamata amma kaga a Najeriya ne likita sai ya gaji wani asibitin ma gaji likita sai ga mutum 50 amma 10 ne kawai ya halatta saboda me idan suka wuce 10 kwakwalwarsa za ta yi overworking dai ga lokacin za a iya samun matsaloli yasa kake gani wani lokacin likitoci sai su rubuta abubuwan ba ma haka ba ne an sha samun haka sun gaji kuma dole sai sun yi ba wani wanda zai yi saboda ba su da yawa ba adadinsu bai kai ba yadda za su gamsar da mutanen Najeriya galibin likitocin gaba daya sun tashi sun tafi kasashen waje inda za a biya su ai ba laifinsu ba ne laifin kasar ne inda ana biyan su yadda ya dace ba wani wanda zai tashi duk wanda ga ya bar kasarsa to ba a san ransa ba ne duk wanda ya bar kasarsa ya tafi kasar wani ya je aiki cikin kaskanci cikin wulakanci kai ba dan kasar ba ne kai ba jinsin su ba ne ba ana ganin ka wani abu daban kaga ba za ka ji daɗi ba sannan ko ba za ka wata yadda kake so ba kullum a cikin tsaro kake amma kasar ka in ka ga dama motar ka ma in kai wanda ko nan ba za ka samu ta ba samu tintin da sa bakin abu kawai ka tafiya kawai to in kana da kuɗi kasar ka ne ba wai ina nufin daidai ne ba daidai ba ne wannan abu amma me a wannan kasar ake yi wannan abu to don haka wajibi ne ga mahukunta na wannan ɗakin su amintar da mutane da suka je aikin hajji ko umara wajibi ne wa man dakhalahu kana aminan ai ya zanto wajibi ne a amintar da shi da haka in kaga wani abu ya faru wani lokacin ɗan shi'a suna haddasa abubuwa don a zagi makka da madina yanzu kamar shekara 6 ne ko da suka wuce ko 5 ne da aka yi wannan turmutsutsun mutane suka yi ta mutuwa lokacin da ake dawowa daga arfa sun ba fiye domin haisu a fafon nasu ga hanyar ba na dawowa ɗan shi'a suka haɗa gungu ko suka bi hanyar dawowa da aka je kuma aka haɗe kuma ba hanyar ba nan ba nan kamar yadda ka san express cikin gari a ce mi nan ya toshe sai mi sai wasu bi one way idan suka bi one way can ma sai ya toshe sai wancan su haɗu da nan me za a wurin to wannan motoci idan suka haɗu da juna dole su tsaya amma mutane idan wasu suka taho nan wasu suka taho nan suka haɗe to turmutsu za a yi wasu za su rasa rayukansu dole to shi yasa a wannan lokacin sai aka rasa rayuka masu yawa wannan ba abin da ya kawo shi face ne ƙin bin umarnin 'yan shi'a suka saba doka kuma da gangan kuma lokacin sun saba da saboda wani dalili nasu na cewa ne dama sun ba da shawara a duniya shin me yasa dole sai ƙasar Saudiya ita kaɗai take kula da haramaini guda biyu me yasa ba za a ba wasu ƙasashe ba
sai aka yi watsi da magana suka ce to shikenan akwai wata hila idan muka je wannan aikin da ba zo aikin hajji suke sai suka je da yawa suka ce idan suka yi wannan abin za a gane ai ma'ana makka ta gaza saudiya ta gaza don haka sai a faɗa a duniya a ce a ba kasashe dama na ne sanya hannun jarinsu a wurin na kulawa da wannan wurin to idan aka samu haka ta ce da kasashen duniya kasar irin ma'ayin musulma ce farko ba za su kawo ta ba amma za su kawo mu irin su Lebanon za su kawo su kawo kuma yin shi'a ne nan ma to idan suka samu suka shigo to shi ke abu ya ɓaci al'amari ya lalace da kake gani su kabarin sai na Abubakar da Umar wallahi idan suka shigo ko tare da Allah za su tono su saboda suka ce duk lokacin da aka samu dama a tono sai da Abubakar da Umar a musu bulala kaji ba a musu bulala suka ce ba to abinda suka so kenan sai Allah ta'ala kuma amma kuma kaga yan bid'a musamman yan Najeriya sun fahimci abu suka ce abin da ya sa Allah ta'ala ya dankawa wahabiya wannan masallatan nan guda biyu akwai hikima malaman suke faɗa suka ce wallahi da ire-iren mu ne malaman tariqa da mu ne aka danka wannan wurare yace yanzu da ƙasar wurin ba an kwashe ta duka da an kwashe ta wallahi kwashe ta za a yi wani mutane je kana wai wanda ya kai ziyara a bakiya makabarta ga hanyar fa dodar fa amma sai ga wani mutum ya raba cikin makabarta cikin kabarbura wai yana daukan kasar kabari wani ya sa aljihu wani kuma ya sa a cikinsa kai kasar kabari ba to kasan wannan kabari ko kabari ne ma a ciki ba musulmi bane ba Allah bai karbe shi ka je ka dauki kasarsa ka shafa a jikinsa a jikinka haba mala ko kuma wani kaga ya samu wani kabari wai yana kallon kabari yana addu'a musamman in sun ga irin tsofaffin kaburburan nan ai wallahi aka mu annan mutane aka ba su abin da za su yi ba kaɗan bane ba shi yasa su da kansu suka ce Allah ta'ala ya san hikimar da ya danka wa hadiya bi ma'ana suna nufin aka danka wa izala kulawa da wannan wurin da kaje za ka wani shirka yalla ba ga yadda suke tsatsare suke wiki da ido inda za a kai ziyara na kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a nuna ba abokuna daga yan sanda suna tsaye dai ga wata katanga baka isa ka taɓa wurin ba baka isa ba amma yaushe ne kai na ina kallon na ga wani ya yi kulin rakiya ya yi tsalle sai da ya taɓa wurin ya je da wani tsumma sai ya shafa kamun a zuwa fito da shi wala tsumma ne ya tanada da yake dogo ne mutumin zankalele ne kawai yana zuwa na sai sa kafa sai ya tsallake yana zuwa kawai sai ya shafa kaga wannan tsumma bala'i ne ya dawo ƙasar su Allah wallahi wannan tsumma ai sai a hankali abun ba jiya da shekarar jiya ne wannan ba wani labari bane ba jiya da shekarar jiya ne wannan abu ya faru ta kallon shi da yake sun mana wanta goma ce muka je din nan a Makka da Madina da muka je sun karɓi wayoyin mu suka sassaita mana su duk abin da za a yi a masallacin Madina ko na Makka duk abin da za a yi ina da shi ko ma menene duk abin da za a yi shawara za su yi kaza za a yi menene za a yi wani abu ya faru duka sai riga sun sai ta mana wayoyi ijaza nake ganin abubuwa Allah ta'ala ya sani shi yasa ya danka mu ahli sunna ba wallahi ba dan haka wala ai tuntun bambare shi zai wasu ma daman da diga za su je wallahi da diga za su je su saro hajar abin nan wannan safa ko marwa da duwa da diga za a je a saro a taho da shi garin su kuma wannan rigar na Ka'aba wallahi da wuka ke za a je kawai da an ji a yanka kawai a sa a
ya ka gani ba mutane malam mutane ba su da kirki wallahi musamman wanda ba su fahimci addini ba don kada guri rigar ka ba sai so me eh to dan Allah a mutane malam ba su kirki ba kawai jahilci ne malam jahilci gashi na abu ne to man da talahu kana aminan duk wanda ya shiga wannan iyakar wannan haramin na Makka da Madina ya wajaba ga mutanen Makka da Madina su kare masa mutuncinsa da ransa da dukiyarsa har ya fita da bar wannan wurin saboda haƙƙi ne aka danka masa baki ne na Allah subhanahu wataala tuyufur rahman wannan aka ce ma wannan bakon Allah ne ai dole ka karrama shi bakon Allah ka ce kai aka ce ma wannan bakon shugaban kasar ku ne ya ai dole sojojin Najeriya su karrama shi da yan sandan Najeriya ba wai na nufi wai irin mu ba yanzu kai aka ce ma wannan bakon Bola Tinubu ne ai da shi za ka fara karyawa ba mu ba a'a ina nufin hukuma yanzu aka ce wannan bakon shugaban kasa ne to wallahi aka fara masa jiniya aka fara masa abin nan musurai a gefensa dan kar a taba shi to balle a ce wannan bakon Allah ne kuma Allah da kansa yace a kare mishi wajibi ne to sai walillahi ala nas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila sai fadin Allah ta'ala a wani wani yake cewa da aka ce a tsare a kiyaye mutanen da suka je wannan wurin da rayukansu da mutuncinsu da dukiyoyinsu wajibi ne kuma duk wanda ya je wannan wurin ya kamata ya zanto cikin aminci shi yasa har ake cewa Allah yake cewa lam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim kin ba sa gani su mutan Makka mun sanya harami cikin aminci mun sanya shi wato amintaccen wuri ba sa gani wai ta khattafun nasu min hauli gashi nan kasashen gefe ana ta kashe mutane Afghanistan, Iraq, Lebanon, Syria, ina ne Yaman duk ana kashe mutane amma su ba abin da ake yi ba wannan ba aya bace ba bai ishe su aya ba cewa falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in muhall shahid wa amanahum min khawf ya amantar da su daga tsoro da akwai tsoro amma Allah ta'ala ya amantar da su babu tsoro yanzu da haka dai wannan wuri ne mai aminci kuma wajibi ne duk wanda ya je amantar da shi kamar yadda ke faruwa a yanzu alhamdulillah in ba dan sun dage da aiki ba yadda mutane suke da yawa masu mutamirina wal hujjaj yadda suke da yawa ai da dole a rinka samun matsaloli amma tun da sun tsaya tsayin daka Allah subhanahu wa ta'ala kuma shi ma sai taimaka musu sai magana ta ƙarshe da za mu rufe da ita hadisi ya tabbata a cikin sayyid bukhari da muslim amma lafazi na imam muslim yake cewa an ibn abbas qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm fathu makkah ranar fathu makkah sai yake cewa la hijrata walakin jihadun wa niyyatun tun ranar da aka yi fatahu makka saboda aminci da aka samu daga ranna aka ce to babu hijira daga ranna saboda aminci ya tabbata wurin babu hijira walakin jihadun wa niyyatun sai dai me jihadi kuma yana nan da niyya wa idan safartum fanfiru idan aka nemi ku taimaka wa wasu mutane ku taimaka musu misali yanzu mutanen makka
mutanen Saudiya nake nufi gaba daya, tunda su suna cikin aminci. Idan wata ƙasar musulmi aka kai mata hari suka nemi Saudiya su taimaka musu, to su taimaka musu, ba haka suke yi. Duk da kake gani kake ji wai ake ta zagin Saudiya akan Palestine, a ƙarƙashin ƙasa ba wata ƙasa da take taimaka Palestine kamar ƙasar Saudiya, babu ita. Da kuɗi da magani da kayan abubuwa da ake bukata, saboda mene ba za ta bayyana ba, saboda idan ta bayyana akwai matsala. Tana taimaka wa mutane da yawa, ƙasashe da yawa Saudiya tana taimaka musu, amma ne saboda gudun Yahudawa sai take yin abubuwa a ƙarƙashin ƙasa. In ka shiga sirrukan ƙarƙashin ƙasa za ka ga wannan abu, ba su bayyana a fili. Mawajibinsu ne duk ƙasar da ta neme su taimaka mata, to ka'ida ne manzon Allah ce dole su taimaka. Yace inna hadhal bait harramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Lalle wannan daki Allah ta'ala ya haramta a zubar da jini a yaƙi a wurinsa tun ranar da aka halicci sammai da ƙasa. Allah ta'ala ya haramta da yaƙi a wannan wurin. Wa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmi al-qiyamah. Shi fa haramun ne, bi ma'ana haramun ne a zubar da jinin mutum a wurin. Sai dai idan kafurai ne suka tsokane mutanen wurin, to anan Allah ta'ala ya ba su dama. Amma Allah ta'ala bai ba da dama a yaƙi mutanen Makka ba. A'a, haramun ne. Yasa ake kiransa baitul haram. Haram din da kake ji haram din ne dai lafazin ɗaya ne. Abu kaza haramun, to wannan lafazin dai shi din ne dai. Daga ji an ce harami, kayan da zaka sa harami sunan shi ko, to haramun din ne dai kalmar haram. To me yasa aka sa wa sunan harami wannan kayan? Saboda idan ka sa su, farauta ya haramta, jima'i da mace ya haramta, abubuwa da yawa sun haramta. Sai ranar da ka warware wannan kaya, sai abubuwa su komo halal a gare ka. To shi yasa ake kiransa harami. To shi ma ɗakin me yasa ake kiransa harami? Saboda an haramta zubar da jini a wurin, an haramta yaƙi, an haramta zamba, an haramta yin niyyar yin mugun abu a wurin. Duka an haramta. Kaga sunan shi harami kenan. Wurin da aka haramta abubuwa da yawa. To shi yasa ake kiransa harami. وإنه لم يحل قتال فيه لأحد من قبلي فأتبع halatta wa wani kafin ni in ji manzon Allah yaƙi a wannan wurin. Walam yuhillu li illa fi sa'atin min daharin. Ni ba wato ba halatta mun ba sai a wani lokaci guda ɗaya cikin awa ɗaya a cikin yini aka halatta min yaƙi. Sai ma akwai abin da ya faru. Kafurai ne suka tsokane su aka ce su maida ko? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyamati la ya'qulu shawkatan wa la yanfiru saydan. Wato anan ba abin da zaka gani ka kawar da shi, hatta abin farauta ba kai sa ba. Da in ka taho ka sa harami kana tafiya sai ka ga kurege ko kaga barewa ko kaga da duk ko kaula ce ko ma menene ka gani musamman kai mai farauta ne, kawai gani kake ga nama, to haramun ne. Kuma dabbobin kamar an musu ilhama idan dai wannan wurin ne. Malam kalli tattabaru na, ba ganin tattabaru da suke a masallatai nan, ba ka ganin su har kan mutane suke hawa. Wata ilhama ce aka nuna musu, ba wanda zai yanka su. Da'iman haka suke, sai dai su mutu. Wanda zai tafi kuma ya tafi ya bata ya tafi, ko kuma ya fita daga da'irar harami a kama shi a yanka shi. Amma a nan dai kuma ka lura da haramin Makka da Madina duk tantabarun suna wala suna, saboda mai an amintar da su. Wannan wurin Allah ta'ala shi yasa aka amintar da wurinsa. Da haka kuma zai ci gaba da cikin aminci har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya kaddara. Da haka sai mu dakata a nan saboda lokaci yayi.
abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da ne kuskure na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da ku gaba daya. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.